A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Barkanku da zuwa wannan tasha mai albarka ta AA Boka TV. Idan kuka fara ziyartar wannan tasha ku danna mana subscribe da ƙararrawar sanarwa. Matsalar kankancewar gaba sakamakon kiraye-kiraye a waya sakamakon da saƙonni na karta kwana da aka dinga samun mu dangane da wannan matsalar kankancewar gaba da ta'addabi mazaje a yanzu. Alhamdulillah an kammala bincike da gwaje-gwaje kuma an samu nasarar gano ƙarin hanyoyi da mutum zai magance wannan matsalar kankancewar gaba na ɗa namiji. A nemi habbatus sauda da kuma bayan dodon koɗi da sabulun zaitun mai kyau. Yadda za a yi a haɗa shi shine a daka bayan dodon koɗin ya yi laushi, sai a kawo garin habbatus sauda da zaitun mai kyau a haɗe su a sake haɗawa sosai. Yadda za a yi amfani da shi shine zaka na shafa shi a gabanka aƙalla sau 3 a rana, kuma ya yi awa 3 kafin ka wanke. Idan ka zo kwanciya ka shafa har gari ya waye. Sharaɗi shine wanda gabansa ya kasance a dalilin aikata istimna'i, ma'ana wasa da al'aura don baiwa kai sha'awa. Wannan haɗin ba zai aiki ba sai ka sha maganin istimna'i, ko da kuwa ka yi aure ne, ma'ana kana aikatawa a baya, ka aikata a baya. Wanda matsalar sanyin mara ya zame mai chronic, shi ma ba zai yi aiki ba sai ka sha maganin sanyi mai kyau. Na 3, mai yawan neman mata shi ma ba zai masa aiki ba. Don haka sai a kiyaye da kuma sharaɗin da muka bayar. Sannan ita kanta wannan matsala ta ƙanƙancewar gaba kala 2 ce, ko in ce kala 3. Akwai wanda Allah ya halicce shi a haka, shi ma ban da shi, shi wannan ba damuwa ba ce shi a jikin shi, domin haka Allah ya halicce shi. Shi kuma mai wasa da gaban shi, shi ma wannan sai ya sha maganin istimna'i. Sai na 3 kuma wanda sanyi ya masa chronic, shi ma sai ya sha maganin sanyi. Mai yawan neman mata shi ma ba zai masa aiki ba, sakamakon yawan neman mata yana kawo illoli da dama, musamman illoli na sanyi da kuma cututtukan da ba ka ma san maganinsu ba, kuma ba a ma san sunayen cututtukan ba. Ya kamata mutum ya kasance idan mutum yana zaune normal ne ya gamu da wannan matsala ta ƙanƙancewar gaba, ga abin da muka ce masa zai nemo habbatus sauda, bayan dodon koɗi, sabulun zaitun mai kyau ya haɗa. Za a haɗa yadda kuma zai haɗa shi ne muka ce a daka bayan dodon koɗin ya yi laushi, sai a kawo garin habbatus sauda, zaitun mai kyau a haɗe su a sake dakawa sosai. Yadda za a yi amfani da shi muka ce za ka na shafa shi a gabanka aƙalla sau 3 a rana, kuma ya yi awa 3 kafin ka wanke. Idan ka zo kwanciya ka shafa har gari ya waye. Shi ne ga kuma sharaɗi da muka ce mutane kamar guda 4 zuwa 3 ban su, wanda Allah ya halicce shi a haka, babu yadda za ka yi da shi a haka. Allah ya halicce shi, sai mai wasa da gaban shi ban da shi, mai matsalar sanyi da kuma mai neman mata. Kar ku manta, domin ƙarin bayani sai ku ajiye comment a description domin mai mayar muku da shi tsawon duk lokacin da muke online. Tashar AA Boka tashar ku ce, sai mun haɗa bidiyon mu na gaba. Mun gode.